Yalla bai mai ya faru kake ta gunaguni, sannan kuma ka fito rai a ɓace muna gani. In dai lamarin kasar mu ne sai dai hakuri, bayani zaka yi mana muna jin ka muna gani. Gudun ya da kanin wani siyasar bana ce ta sa nake daɗa tuntuntuni. Akwai 'yan yankan wuta, akwai wanda suke da gaske kowa ya yi gani. Gudun ya da kanin wani siyasar bana ce ta sa nake daɗa tuntuntuni. Akwai 'yan yankan wuta, akwai wanda suke da gaske kowa ya yi gani. Taimaka raba na Ubangijin sama mazubar ruwa. Sare mu da aikin waɗanda ke bata gudunmawa. Ka samu rage gaskiya akan haka kada mi rawa. Domin yau mun riski zamanin shi Buhari dani. Salatin karabana da da shiga mai gaskiya. Muzammil ne shugaban dukan mai magana daya. Fari yake ko baki, asin yake ko gaya. Kasa ahal sahabu sun yi aiki kuma an gani. Gudun ya da kanin wani siyasar bana ce ta sa nake daɗa tintintini. Akwai 'yan yankan wuta, akwai wanda suke da gaske kowa ya yi gani. Da mamaki yau na tashi na zo na baje aya. Siyasa dai ra'ayi gare ta batun gaskiya, amma wasu dan kuɗi ba sa ki su koma baya. Bazancin ra'ayi abin da aka ba su suke gani. Da wayanka ana kaɗa ka tamkar wata shamuwa. Ka kayo kwana cikin gida ka zama zabuwa. A shawo kake